Ayye yare yan Najeriya, yayye yare yan Najeriya ne. Kai haƙuri tumbuleke, kai haƙuri tumbuleke don girman Allah taimaka min kai haƙuri tumbuleke. Ƙuri'a ta Baba Buhari ce taimaka min. Kai haƙuri tumbuleke, kai haƙuri dole kai haƙuri tumbuleke taimaka min kai haƙuri. Yaro Ado Gwanja ice shi ma a taimaka ai haƙuri tumbuleke ƙuri'a ta Baba Buhari ce. Kuma nan daushe na ce rugun babban motsi kan ɗaki sai an taru. Kai ne sarki mai FKD Alhaji wato Alhaji Alinuhu. Shi ma ice ai haƙuri ƙuri'atar ta Baba Buhari ce. Kai kuma ɗan ta tumbo ɗan ta kurkuri sai dai kai haƙuri ɗan ƙwaƙurgo. Sai dai kai haƙuri Alinuhu shi ma ƙuri'atar ta Baba Buhari ce sarki. Sako daga bakin Malam Daushe masu ruwan da baibayi dan gidan sahura mai dan waken na ne. Na yi tsaya na yi magana tare da Malam Dauda ka hutu rararan waƙoƙin Najeriya. Sannan bugu da ƙari baban Cinedu ɗa ne kai kuma baban Cinedu kai ne ɓangaren yamure na Najeriya. Kai ma ka ce ai haƙuri a daure ko kar ai haƙurin ma dai mun tsaya mun yi kyakkyawan tanadi ƙuri'ar mu. Ta Baba Buhari ce Najeriya wato Naslabli shi ne babanmu Buhari ƙasar Najeriya ƙuri'armu ta babanmu ce Buhari. Malam Forest mai tsidau mai bakan da miya ta Baba Buhari kai ma ka ce a faɗa musu ƙuri'arka ta Baba Buhari ce. Duk da dai kana Indiya ka kusan dawowa ka dangwala ƙuri'ar ta Baba Buhari Malam Forest mai tsidau mai bakan da miya ta Baba Buhari. Ayye yare yan Najeriya, yayye yare yan Najeriya ne. Kai haƙuri tumbuleke, kai haƙuri tumbuleke don girman Allah taimaka min kai haƙuri tumbuleke. Ƙuri'a ta Baba Buhari ce taimaka min. Kai haƙuri tumbuleke, kai haƙuri dole kai haƙuri tumbuleke taimaka min kai haƙuri. Yaro Ado Gwanja ice shi ma a taimaka ai haƙuri tumbuleke ƙuri'a ta Baba Buhari ce. Daushe mai da baibai ɗan gidan sahura mai ɗan wake. Ni na faɗa da ke ta ƙara faɗa ina ta cewa Malam Dauda ka hutu rarara shi ma ya faɗa. Baban Cinedu shi ma ya faɗa. Ado Gwanja shi ma ya faɗa. Kai haƙuri tumbuleke daure taimaka kai haƙuri tumbuleke ƙuri'a ta ni dai ta Baba Buhari ce. Wannan ƙari da sati ɗaya 'yan Najeriya mi haƙuri Baba Buhari ya ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri. Wannan ɗan ƙari na 'yan kwanaki alkhairi ne 'yan Najeriya ji Malam Daushe. Mai da baibai ɗan gidan sahura mai ɗan wake kai haƙuri tumbuleke ƙuri'a ta Baba Buhari ce. Gungura hankalin yau uban da ya ce bai san ganin ka ni ne zan auro jaki. Daushe uban da ya ce zai san ganin ka na shege ko da tsaya. Ni yau mai zagin ƙara dangi idan ya tsiyaye kan ya noke a radi da koma kan uwarsa ruwa sai an tauna a baki hausa girma sai. Ni in sama in jinga da shaho da hijin rabin kuwa. Kai bari sai ranin ya ɗauka. Daushe na farko ka wadata sannan ga limana. Daushe ga hagana sannan ga fasaha ga Allah ya ba ka arzikinka ba wani ƙato mai faso ba zai kamar tafkin da ruwa ya ƙare. Uban da ya ce ya rena taka, yakin ya kai ga uku inda mai iya ƙirgawa ya ƙarfi. Safa muji, tun farko ilmishin ƙoƙin yanke gashin da magalgali wa dankan boran alai kungaram zama injin zayam magajin reke kam da kare da ɗin da zuwa yawa.